Salatu tasbihi dai Abbas ne baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen manzon Allah yana masa kukan abubuwan da suka yi na zamanin da. Manzon Allah ya ce zan baka zan kyauta maka zan maka zumunci zan maka alheri ya faɗi abubuwa iri iri ce abinda za ka yi babana kai arwala ka yi sallah raka'a 4 in kai kabbara ka karanta Fatiha ka karanta duk abin da ya sauwaka ko qul huwallahu ko duk abin da ka iya na alqur'ani ka karanta in ka karanta ka gama ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15 sannan in kai ruku'u ka yi tasbihin ruku'u din nan guda 3 guda 5 sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10 in ka taso daga ruku'u ka tsaya ka karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10 in ka fadi kai sujjada kai tasbihin sujjada din nan ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10 haka za ka yi cikin dukkan raka'o'inka in ka sake tashi ka karanta Fatiha da sura ka karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah sau 15 a tsaye dai sau 15 kuma kowane canji aka yi 10 ake yi haka ake yi annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan sallah za ta gafarta maka zunubanka manya da ƙanana da bayyanannu da ɓoyayyu da na kuskure da na ganganci ana yin ta kullum wanda bai samu bai yi ta cikin kowane mako wanda bai samu bai yi ta kowane wata wanda bai saba yi ta a cikin shekara wanda bai saba yi ta a cikin rayuwa to alhamdulillah mun gode wa Allah mun gode wa Allah Allah ji gamu Allah ji iyayen mu da iyayen mu da malamu da malamu Allah saka wa shehunan mu da alheri Allah kiyaye mu Allah kiyaye mu addinin mu da mutuncin mu Allah kiyaye mu da kasar mu Allah kiyaye mu da kasar mu Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali Allah ya karya abin da yake neman karya musulunci Allah ya karya abin da yake neman karya musulunci Allah ya danna abin da yake neman danne musulunci Allah ya taimaki musulunci da masu taimakon musulunci albarka sallallahu alaihi wasallam Allah karbi addu'o'in mu da addu'o'in wanda muke musu addu'a albarka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ba mu alherin duniya da lahira ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira Allah ya ji musulmi maza da mata rayu da matattu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم ربك